magana kamar kina shan kodin. Naga in har zan fita sai na sa an sai miki saidin. To da kai ne zan yi soyayya ko da kunshin saidin. Kar ki dame ni don Allah ba mai sani na bar firar dare. Baka san hakkin aure ba shi yasa ban damun ka. Ki rufa mini baki kin ji don Allah ban san hauka. Me zai hana ka sayo dorina ka kama ni da duka. Da alamin haka dan za ya faru idan ki kai mini yar kure. Gashi na yi abinci na zuba maka ka kyale shi. Ka je yawon ka na gantali ka ci can ka ƙoshi. Kina neman wuce gona da iri maimakon shukar shi. Dantani ma gonar tammace tun da ba ka san noman dare. Ni ka bani takarda a hannu Ya kike yin wannan magana? tunda ka zama mai yawon dare. Wacce ke furta wannan kalma ba ita ba rahamar Allah kusa. A jahannama za a yi mata gida. Da kana cuta mini gara in nemi sauki ya kai mai gida. Ki haƙuri zan sake hali. Bayan ba ake haka ba jiyan ba hanyar mu akwai ta da gargada. Ita hanya mai gargada idan an gyara kowa sai ya bi kin gaba wani zancen gargada. Sauwake mini in koma gida tunda ka zama karamin mai gida. Ba ni ba kai har abada tunda ka zama mai yawon dare. Daina wannan zance yar uwa, ayyuka ne suke yi min yawa. Dan ina da mutane da yawa da muke ganawa da daddare. Na riga na faɗa miki ne ba mai yawan zama ne ba. Kai ka ji tsoron Allah ni baka taɓa gayan ba. Aikin sanni da ƙarya ba ni jin daɗi in haraban ba. A'a ni ban ce maka haka ba kar ka mini kazafi mai yawon dare. Ke ko?